to a matsayinki na ya mace mai kishin cewa ya zamanto mata sun dogara da kansu, wani kira kike daga su 'ya'ya mata domin su dogara da kansu musamman a wannan yanayi da ake ciki? Yato, zan yi kira ga 'yan uwana mata. Na farko ina son su san cewa ba sai sun tara jari mai yawa ba sannan za su iya fara sana'a. Yanzu Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mu zamani na social media wanda mace ko ba ta da ko sisi muddin tana da waya kuma tana da data za ta iya yin sana'a. Ko kawayenki masu sana'a, wasu suna da takalma, wasu jakunkuna, wasu waye kina iya ɗauka ke ma ki saka a status ki ɗora 500, 200, 1000 ya dai danganci abin da za ki iya, kuma ga cewa a hankali wata ran ma har ki tara naki jarin. Sannan na biyu kuma mutane su bar tunanin cewa su wasu ne saboda haka sun fi ƙarfin su yi sana'a. Ba dole sai talaka ne ke sana'a ba, kowa zai iya yin sana'a don samun yancin kansa. Sannan matan cikin gida wanda suke tunanin ai mijina ne arziki ne, mijina ne kuɗi ne, ba sai na yi sana'a ba, su tuna cewa akwai rai akwai mutuwa. Ita da aka ce mai gida yau Allah ya masa rasuwa ko kuma ya faɗi ya mutu, menene makomai 'ya'yansa? Shin za su so a raba musu kan 'ya'yansu? Amma idan suna sana'a sun tsaya da kafafunsu za su ga cewa ko da gidan ko babu shi za su iya rike gidansu cikin rufin asiri da kwanciyar hankali. Wannan shi ne kawai abin da zan iya gaya wa 'yan uwana mata.